inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan wana al'ummar jihar Sokoto, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin juyayi da bakin ciki ina sanar da mu cewa daga cikin gwaji da aka yi na samfarin jinin mutum 18 aka ɗiba a nan jihar Sokoto tsakanin shekaran jiya zuwa yau, wanda mahiyawancinsu suna da dangantaka da waɗanda aka fara sanin cewa sun samu wannan cuta ta corona a nan jihar Sokoto. 9 daga cikinsu wannan gwaji ya nuna cewa suna ɗauke da wannan cuta, wanda ya kawo ƙididdigar wanda ke ɗauke da wannan cuta a wannan jihar tamu a kan mutum 19. Abin ƙarin ban tausayi da alhini da juyayi shine 3 daga cikinsu a yau Allah ya karɓi rayuwarsu. Ina ƙara jawo hankali al'umma ga cewa dukansu 3 ɗin nan an san da cewa suna da wasu rashin lafiyoyi na hawan jini da ciwon shuga da kuma ciwon huka wato asma. Allah ya karɓe su, dukkanmu daga Allah muke, kuma gari shi za mu koma. Muna fatar ya musu rahama, ya ji kansu. Wannan ya nuna cewa gwaji 54 da aka yi a jihar Sokoto mun samu mutum 19 masu ɗauke da wannan cuta. 3 Allah ya karɓe su. Akan haka yana ƙara kira ga al'ummar jihar Sokoto da mu ƙara miƙewa na ganin cewa mun yaƙi wannan cuta. Wannan cutar tana nan tare da mu, kuma ya kamata mu ƙara kiyaye duk dokoki wanda cibiyar lafiya ta duniya da kuma ma'aikatar lafiya tarayya da ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto suka kafa don tabbatar da cewa mun samu kare kanmu daga wannan cutar. Ina kira gare mu da mu ci gaba da ba jami'an tsaro kyakkyawan haɗin kai na ganin cewa duk wanda ke shigo a wannan jiha an ɗauki mataki na tabbatar da cewa bai shigo ba kamar yadda doka ta nada. Kuma ina ƙara kira da yabawa ga sauran al'ummarmu ga irin haɗin kai da suke ba jami'an tsaro da kuma gwamnati da musamman wannan kwamiti akan ƙoƙarin da suke yi na ba da labari idan an ga wani abu wanda ba a tabbatar da shi ba ko kuma ba a san yadda abin yake ba tare da wani mutum. Muna godiya ƙwarai da gaske, tare da fatar Allah mai rahama mai jinƙai ya ɗauke mana wannan jarabawa, wanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah ya musu rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.